hande mi yiɗi neɗɗo wondaji woni mutum ba ka tashi gani sai lokacin siyasa sai ka hite mishi wai shi dan garin ku shin dan garin ku kana can wata jar duniya sannan ka to ka ce mutan dan garin mu kake mu zaɓe ka in ya so in mun gama zaɓen ka koma can ba mu sake gani ka kuma sai wata siyasa ba wanda ya san ka cikin garin ga sannan ka to ka ce muna wai kai dan gari kake amma ba ka jama gari babu mutum guda da ka taba ɗauka aiki babu aiki guda da ka taba yi mana cikin gari sannan ka ce muna dan gari kake ga wanda mun ka sani ko burtullan mu da an karuhe tunda an mai sai mutanen daji ina ruwan mu da kai ban ma san inda ka hito ba in jawo maka hillani na ki kawo maka hillani ruggajen kawo maka ba hillani ba gol sod yayi sai na gani bari ta in ci mutane mu dan ka ce tara Yorubawa na ki tara Yorubawa ina roki da tara Yorubawa ki sai tara Yorubawa ki siyasa wanda ya sani da mu sani muna yi magana ba ka so daga baya ba mu sani ka ba kuma ka zo ka da fulani da fulani kaga an kai shi naji kana ta jidani kadai to ba dole in fada ba wanda ya sani da mu ya sani masalolin mu ba shi ne muna yi ga lokacin siyasa ba ya so mutum ya so bai mu sani ne ka fito ba fa wani baka ma sani wallahi ni wani da an gaya mini ma an ce dan gerin geni wallahi ban yaudara ban taba gani si ka ce tara ma Yorubawa za ka yi siyasa ina ruwan mu da ke ina Abdulwasiu abin da ya hito da ni da gida kenan yanzu wani ya jo ya same ni wai shi takara shi kai ni ban san shi ba ban san garin su ba wai sai daga baya ni kajin wai an sai ai dan garin gana ga wanda ya san matsalar mu sin si gudan gama ba ma bai ma APC gaba to yana APC ga sina wanga party kuma guda kuma yana yi wancan fati guda kuma shine sai so sai mu yi kaga ko lahira magana gaskiya guda duk wanda ya samu yi mutum guda ne wanda ya sani masalan shugaba sa duka mana Alhaji Balagaga to in ba si ba wani ne muna yi yasu duka Yorubawa da kya sani na gerin ga da ko ina Yorubawa wanda dai inda dai ake hakin safen ga balani zai Balagaga ba ni bari kaji in ban da Balagaga ya mulkin garin ga ban san ana samun kuɗi ga gwamnati ba ne Balagaga hosi ya tun daga farko har ƙarshe sannan ban san wani mai haluki mai alheri ba irin si kai ma kenan shi wai sa matsalar mu yanzu abin da ya kamata mu yi mu je mu gani tani mu dan juru ba saboda magana ya samo baki daya mu je dola magana ba sa kenan kai ni gaba daya ma kwanan ga ki zo mini gaba daya na ki kwanan ga ki zo mini wanga abin bakin ciki ni duk sanda na ji abin na tuna abin ga wallahi sa'in joni abu ya taso mini wani zuciya naka ba yan siyasa gaba daya sun da ke mu yan iska babu wani dan takara da ya san muhimmancin bani amada sai lokacin siyasa ya zo shi wanga dan belele ka ji wai dan yahudi ne billahi ban taba ganin shi yahudi ba ban taba ganin shi ba sata kama yake da takardu in kana takardu ba ka kai ba masu kosai ina dan yarba to ai kaga si ma ga hili reni wayam salamu alaikum danimu da suru da yarba ya lokos jamnana da yarba kaka garin ku iske ni na hawa huci da gani kana ta hitina kana ni ya faru ya iska gama na yan siyasa ga na manahinci saboda Allah dan juru gani magana da ya ka sa na wata guntuwar dariya takaici ya isa ni ya sami ni kai ni so in shiga gidan ba su yiwa ni taho in samu dan yarba wani ya taho ya same ni wai shi takara shi kai tunda ya ganta kamar gaban jako takara bai taba yi ma yawuri aikin komi ba ba wanda ya san su yawuri babu mutum guda da taba doka aiki yawuri ban san wani abu da za a ce gasi nasi na ba a cikin garin yawuri wai amma yanzu ya taho wai shi dan yawuri ne wai shi takara za su yi ya ma yawuri fa ya hoi ma yawuri iye ma yawuri wala kai wala kasi mana to si ko ne sani kam in ba wala kasi ba kana doka mutane ba kamar banza APC ma ba ita yayi ba ya nan mana hakin siyasa kenan ko ka gani yana PDP yana APC wadu wanda ya ci si annasi in banda sina munafiki to ko lahira wuta munafiki ai da mata ke ko haka mun malami ya hada mamu dan fulani ina dan hulani gani tani mu ba wani manahincin komi bari wada maku yawuri shanga ingati duk wani mai neman ci gaban kasa to mu tattaru mu zabi Bala Ahmed Gagga magana ya kare limamai a sa duka kenan ko ka gani bakin mu ya zan guda bakin mu ya zan guda aikin banza tsaya ga limamin a sa duka Bala Gagga Alhaji Muhammadu Bala Gagga shi kam
ni in ba zuwan balaga ba ma san ana samun wani abu to ka gani to a sai gwamnati na da faɗi haka mu dai muna misi fata Allah ya saka malaga da alheri Ubangiji Allah ya sa abin da yana neman Allah ya ba shi kujerar nan sai mu hadu sai mu hadu ya kawai ya dan su sai mu hadu da na so wuri ka sa na ji daɗi madalla mun bari ka lafiya to madalla ni mijin duniya gaba ka da karhi limami a sha duka bala ahmed gaga limami a sha duka da ina iya waka bala gaga da ka sha waka na rije da Allah Allah ti meke Abuja gindin aikin ka kayi komai mun gamsu sai ka je Abuja gindin aikin ka yawa ba sauri muka yi ba sai mun kare ta